Yadda za ku samu daily combo 5 million point a Hamster Kombat. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah za mu nuna muku yadda ku samu 5 million point a Hamster Kombat na wannan rana, wato ranar 28 ga watan 6. Saboda haka kamar yadda kuke gani wannan hoton shine abubuwan da za mu nemo. Wato na farko akwai wannan license Ethiopia, sai na biyu NFT collection, sai na uku pre-market launch. Saboda haka waɗannan guda ukun su ne hotunan da za mu nemo. Don haka yanzu za mu shiga tare da ku. Da farko ku shiga cikin Hamster Kombat ɗinku kamar yadda aka saba. Bayan kun shiga sai ku jira shi kamar haka, sai ku jira ya buɗe. Da zarar ya buɗe zai kawo muku cikinsa kamar yadda kuke gani. To idan ya buɗe sai ku shiga wajen da aka rubuta daily combo kamar da yadda aka saba. Wato nan wurin kenan sai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna to zai kawo ku nan. Na farko bari mu duba license Ethiopia yana ɓangaren legal, wato wannan ɓangaren. Saboda haka sai mu zo wannan ɓangaren mu duba license Ethiopia. Da haka gashi nan sai mu duba kansa, sai kawai mu danna, sannan sai mu danna go ahead. To daga nan shikenan mun samu hoto na ɗaya. Sai hoto na biyu sai mu ƙara duba a jikin hotunan. Hoto na biyu shine NFT collection, da kuma hoto na uku pre-market launch. Saboda haka sai mu duba su kuma waɗannan suna cikin special ne, wato nan wurin. Saboda haka idan muka zo nan ga hoto na uku wato pre-market launch, saboda haka sai mu danna kansa domin mu same shi. Sai kuma hoto na ƙarshe ko ince na uku shine NFT collection ɗin nan. Saboda haka shi ma dai yana wannan wajen. Saboda haka gashi nan shi ma sai mu danna kansa kamar haka. To daga nan shikenan mun samu point ɗinmu guda miliyan 5 kamar yadda aka saba. Sai kawai mu danna claiming. Daga nan shikenan gashi nan za ku ga ya kawo muku wannan. To shikenan gashi mun samu. So amma wani idan yayi ƙila ya nuna mara sai ya inviting da sauransu. Saboda haka idan kana da damar sai ka inviting. Idan ko ba ka to sai dai ka haƙuri zuwa lokacin da, wato idan ya kai na 29 sai ta yi wannan ba sai ka inviting ba. To wannan dai shine. Da haka har yanzu akwai sauran lokaci wanda bai fara ba. Link ɗin sai yana ƙasan bidiyon nan description sai ya shiga aje a fara. Allah ya sa mu dace.